sahabin annabi sallallahu alaihi wasallama ne. Ke saurara ki ji, kada kunnen ki ji da kyau. Saboda tsabar talauci da Allah ya jarrabe shi, haraminsa kwara daya, ita ma matarsa haraminta daya, bi ma'ana duk duniya zani ɗaya gare ta, ba mata da rigar zanin saboda tsabar talauci. Da ɗaurin kirji take kwana, da ɗaurin kirji take wuni saboda tsabar talauci. Sunanta Khawlatu bintu Yasir. Mijinta da an idar da sallah ko tasbihi baya tsayawa, zai taso ya zo gida. Sai da na Abubakar Siddiq radiyallahu anhu ya zo ya ritsa wannan miji nata, ya ce wai kai in ba ka da bukatar duniya in an idar da sallah ka tsaya mana ka ga dan Allah mai yarinyar dan su zo su je waje su sha iska, zo ki dauke ta ku je waje ku sha iska. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana bin annabi sallah, amma ana idar da sallah ya tashi ya tafi gida. Rannan sai da na Abubakar ya tara mijin wannan baiwar Allah, ya tambaye shi, ya ce wai kai bawan Allah, kullum idan an idar da sallah kai ne mutum na farko da ke fara fita cikin masallaci. In baka da bukatar duniya ka tsaya ka roki Allah lahira mana. Sai ce ya Abubakar, ni ma larura ce take sa ni fitan nan, ba a san raina ba. Ya ce talauci Allah ya jarrabe mu ni da matata, abin da yasa ka gani ke fita sauri nake in tafi gida in ba matata wannan haramin da ke jikina, ta hada da nata guda ɗaya ta yi sallah, ita ma ta samu sallah akan lokaci. Ya ce ba wani dalili ba ne yake sa ni fita. Sai da na Abubakar ya ce to Allah ya yi muku wannan talauci, Allah ya muku mafita. Wannan bawan Allah na komawa gida, Khawla sai ta tarbi mijinta hannu biyu. Ta ce mai gida halayu an canza lokacin sallah ne, naga ka dan jima baka dawo ba. Ya ce wala ba canza lokacin sallah ba. Bayan an idar da sallah ne sai da na Abubakar Siddiq radiyallahu anhu ya tare ni, ke ce da ni me yasa nake yawan tashi. Kawai sai ga fuskarta ta fara canzawa, fuskarta ta fara canzawa. To shine na tsaya na masa bayani halin da muke ciki. Kawai matan nan sai ga hawaye na zubowa a cikin idanunta. Khawlatu bintu Yasir tana kuka, bai gama bata labari ba. Ta ce mai gida, yanzu Allah ka kai ƙara wurin sayyidina Abubakar, muna cikin talauci, Allah ya rufa mana asiri, ba wanda ya san halin da muke ciki. Ka je ka tona mana asiri ka kai ƙara Allah wurin sayyidina Abubakar. Ta ce mai gida wallahi ba zan iya zama da kai ba, imaninka ya samu matsala. Ƙarshe sai da manzan Allah, sai da annabi Muhammad ya lallashe ta, sa'annan ta haƙura za ta ci gaba da zama da shi. Kin ji masu ƙarfin imani, a talaucin ma ba ta so mijinta ya fita ya ba da labarin halin da suke ciki. Sai ke Zubaida, yar wajen Zubairu na kofar Mazugal, duk sirrin gidan mijinki, duk sirrin ki gaba ɗaya da na mijinki yana waje. A rattafa yar malam Mamma za ta iya sa kati ta tona wa mijinta asiri. Da labari, da labari, da labari. Allah ya isa. Ce tsaya ki ji abin da annabi Muhammad ya ce, ayyuman ra'atin, babu wata mata ko wace ce, ko yar wace ce, ko matar wace ce, ko uwar wace ce, afshat sirra zawjiha, za ta fita waje ta tona asirin mijinta, ta fita ta tona sirrin mijinta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wani danyen abu da busashe sai ya tsine miki albarka. Sai abu a hankali. Lokaci ɗaya ne fa wata mijinta bai kawo cefane ba, sai ke ta ce kwanan su bakwai ba su dora tukunya ba. Allah ya babbaka mai ƙarya, ubangiji ya gasa mai ƙarya. Jinkirin cefane fa wata mijinta zai yi, in ta dinga kiran yan uwa, ku kuka ce in dawo, to ga irin ta nan tun shekaran jiya. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Nan za mu tsaya.